mun yi wa 'ya'yan taji, mun sa su kuma a saiti. Yanzu kun ga misali abu biyu ne ake ganin kaman bala'i ne amma alhairi ne. Ma'ana Halifa Sunusi da Alhaji Ibrahim dan Shehu Dahiru, wannan abun kar ku yi tsammanin ban sa abin nan ke faɗa ba, ina faɗa ne duk duniya ta ji ni ta sani. Wallahi tallahi duk wannan tsallen da suke yi alheri ne. Shi Halifa Sunusi in ba su irin su Ibrahim din ba za a yage shi tsaya daidai ba. Shi kuma yanzu yagan da yake yin wani guri da shi din, saboda wancan yana da manufan da shi bayi da shi, shi ma zai yi kokari ya yi kwana, wani abu zai faru, ɗariƙar da ta amfana. Mai mata ɗaya san aure ne? Bai sani bai sani ai sai ya yi biyu tukunna ya gane rigan da ake wanke masa dan ita kadai ce, amma yanzu wallahi sai zai wanke kayansa, kuma duk bashin da take bin shi sai ya biya. Ai haka ne, saboda competition din yana cikin dawa za ku yi. Au faleta na fasir mutanafisun ne. Mu kuma yanzu ne lokacin da darajar ɗariƙar za ta tashi, saboda wannan manufan ko an ƙi an so. Halifa Sunusi ya fara buɗewa mutane ido, ko an ƙi ko an so ya fara nuna wa mutane ga inda za ku yi ku kai. Ba za a bar shi ba, shi ma a gwamnatance ba za su bar shi ba. Za a ba da kuɗi wa wani ɓangaren a ja da shi, saboda in yayi ƙarfi sai abin da ya nuna zai zamo shugaban ƙasa. Saboda haka za a sake jeho yaƙi a cikin gidan ɗariƙa. Saboda haka duk ɗan ɗariƙa ya san da wannan, kar ka tsaya kana zagin wannan ɓangare kana zagin wannan ɓangare. A lokaci ne ya yi arakun mulukul ardi, ina ganin ku wata rana ku ne shugabannin bayan ƙasan, lokacin ne ya yi wannan. shi ai dole ne siyasan shi ne ya wajahantar da mu. Yanzu misali, wasu za su ce don me na yi maganan anan, na yi ne don kowa ya sani, saboda ni na sani babu wani abin da za a haɗa mun kashi, saboda tangaran nake tafiya. Shehi na bai bar duniya ba, yana da shekara 80 da, kuma ina zama in tambaye shi ne, ba zaman ina kallonsa shehi ne ni kuma zan tashi a shehi ba haka ba ne. A'a, muridi da shehi shine za ka fahimci inda aka sa kai. Amma in kafin shehin kai koma ka ɗauki rawani kai ma ka ɗaura ka zamo irin almajiran izala, to shikenan ka bugu. Ka bugu, shehin ka yana shehi kai ma shehi, to ka bugu. Ka fahimci inda aka sa kai, me ake nufi da al'umma, me ake nufi da yadda za a kai mutane. Wallahi tallahi manufansa yadda kuka ga dai manufan Buhari, kowa da Buhari yana da alaman gaskiya, amma ba shi da mataimaka ne, amma kowa ya yarda yana da manufa. Sai Allah ya taimake shi da rashin addu'a kuma. Wannan sai Allah ya taimake shi da Allah ya taimake shi da rashin addu'a. Wa'innan abun sai suka haɗu, sai aka zo su kuma suka yi amfani da addu'an sai suka kare kife shi. Wannan bai wuce haka ba, amma ni a hakan ma ban zarge shi ba. Nake ganin wahalan da ya sha a baya shi yasa ya ƙara tsoron malaman. Kowan ya gani sai ya gashi kamar ɗan 419 ne. Kasan aka kona mutum, to wa'annan ni a yadda nake ganin lamarin kenan, a irin gani na yadda nake gani. Amma ba wanda zai ce ba mutumin kirki bane mujarradinsa haka. To haka yanayin siffan da Halifa Sunusi ya zo da shi yana da manufa da yawa, wanda cin kashin da ake wa ɗarika za a daina da yawa. kuma abin a hannun shi ne.
abin a hannun shi ne. Ka san kowa da irin aikin da Allah yake sa shi. To abin in ya zo a hannun mutum, to in ka ce za ka ja kai ka sha wahala, ka yarda ka bar wa Allah tsarinsa. In ma ka ƙi yadda zai yi, in ka ƙi yadda zai yi, in ka yadda ma zai yi, gara ma ka yarda ka shiga cikin 'yan sululu, ba gane ka ba, sai ka zauna lafiya. Wallahi tallahi akwai abubuwa da yawa, kuma dole a hakan za a dinga gaya wa mutane. Babu wani abin da ba za, in Allah ya yarda izinin ba mu ci amanan tafiyar da ake kai ba. In ko ba za mu yi gyara masa tafiyan abin ya tafi ba, in Allah ya yarda ba za mu kama ta dungu don wani abu ba, wallahi ba za mu yi ba. Saboda duk abin da Allah yake wa mutum ammar, duk abin da Allah yake wa dan adam an mana, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. To ko babu dalilin da ya kamata mu sake wajahantar da na bayan mu su ma su gane manufa. Ku yi kokari kowane dan ɗariƙa ya yi ƙuri'a ya aji. Takobi ne, lokacin yakin da shi ake yi, sai mu taimaka. Amma mu zo ta yi an zaɓuwa ne, yan iska kaza kaza kaza, ba wannan, an wuce wannan lokacin yanzu. Mu yi aikin da kanmu. Muna da ƙuri'a guda 10,000, me za ka mana? Haka za mu ce, ku so mu yan dariƙa, muna da ƙuri'a 10,000, me za ka mana? Za mu maka makaranta mai aji nawa, gidan sama ko a ina? Kai za ka sayi fili ko mu za mu baka fili? To kai mana anguwa kaza, sai mu kira duk 'yan ɗariƙa mu ce aiki kaza na wane ne, amma dan mu zaɓe shi ya yi mana, mu sa ya zama na ɗan ɗariƙa ne, ko a dinga ganin sa ana cewa na 'yan ɗariƙa ne ya ishe. To in muka tafi akan wannan, kar ya ba mu kuɗi, ya zo ya yi aiki kawai. Aiki muke so, mu kuma mu alƙawarin mu cika alƙawarin mu. Wani dan siyasa ma in ya zo mu ce to me kake nema, yace wajen yace kudin ka yafi yawa. Me muke so mu ce a yanzu muna ganin ba mu da bohol a anguwa, kamar muna bukatan guda 25 bohol muke so ka tona mana, mai zurfi mai kyau tsayayya standard. Sai mu duba ya mu ce to anguwoyin wannan ma ba suke tare da mu, sai mu sa su masu ci albarkacin, mu ce a tona musu a gurin. Za mu yi da sunan ɗariƙan Tijjaniya. Ka sa duk abin da ka ga dama, Allah ya san dai mu ne sanadi. Wannan shine ni tunanina da manufana, ko ba komai an wajahantar. Kuma wallahi ko mutum yana neman abin mun ce ya zo, sai ya zo, ba za mu tashi mu je wajen shi ba, ya zo. Wannan shine kawai, kuma hanyar da ya kamata mu wajahantar da mutanen mu kenan. In muka yaka kuma shine muka kwatar wa 'ya'yanmu. In suka tashi, in suka kauce akan wannan, suka ce aka musu kuɗi gida, to shikenan su suka kashe kansu. Amma in suka tafi akan minwalin da ake tafiya, baya kuma za ta yi kyau. Shine manufa. Allah ya taimake mu. Watan biyu ga